بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وهو سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. za a saurare ban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga ɗaliban makarantar Fadimatu Zahra'u bayan reka layi na 5. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya saka bude a ciki ya karba mana wayannan baituka saboda alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka kasidin kamar haka daga bakin ɗalibai. Bismillah.